Ina so ku samo min mutumin kuma wanda kuka san komai game da shi, kuka san shi back and front. Duk wata tambayar da na yi muku a kansa lalle kuna da amsarta. Kwana biyu, idan kuka gota kwana biyu ko da awa biyu kun waɗi. Sunan waye dace mu kai? Baba mana. Yaushe ka samu tabin gwagwalwa har zaka ce akai sunan baba a je a damfare shi? To in ba shi ba, wa ka sani wanda muke da tabbacin duk tambayar da suka yi mana akan shi zamu yi amsa. Waye wannan? Miskini ne. Na zo ne dan yangwal ne na. Dan yangwal? Taimaka mana saboda Allah da Allah wuce kai, ba mu da canji na. Hai, na ku a kullun dadi kima aka Ojo aka Abale. Na godiya sosai na zifa da ke da remar da kuma mutanen mu gaba ne na birnin Saudi Arabia, saboda ina ganin abubuwa TikTok, Instagram da sauran abubuwa. So ba abin da zan ce gaskiya sai godiya, Allah ya bar zumunci. Saboda haka ne muku barka da shan ruwa, Allah ya amshi wa mu. Saboda haka inda rabbana ba wala lalle a ci gaba da TikTok, saboda sallah kuɗi sura kwana 26 ko ba gaba ne mana ziba, amma har ka tsagai ta wuta sai da daddare. Dadi kima aka Abale wallo. Yanda ka sa na tura Habib lahira, to ko dole sai ka bani ka sona. Ka rufa mu asiri. Wallahi a shirye nake na rusa mana dukkanin jin daɗin duniyar mu. Me kake nufi Suleiman? Sai na je na ƙarasa zuban maka da mutunci a idanun waɗanda suke ganin ka da mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba imani ne da ni ba. Huri na ya cika da a ce ranta aka ɗauka. Ba lalle sai ka bi ta wannan hanyar ba. Idan har Habib zai iya dawowa duniya a raye, to ni zan kashe shi har abada. Babu wanda zai iya cike gurbin Habib. Kashe ta zan yi. What? Ina so ka faɗa min abin da ya faru minti 30 kafin rasuwar Habib. Ina bakin gate labai. Baka motsa ko ina daga bakin gate din ba? Ina bakin gate. Baka da gaskiya kenan. Wallahi yana ba ni bane. Kai ne. Ruhin Macina zango na biyu. Wannan shiri za ku ci gaba da kallon sa a tashar Kahutu Entertainment duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare.